Masoyi, wai me ya zauna ta mu a nan wajen ne? Zan fara da gabatar da sunana. Sunana Kamal, wanda aka fi sani da masoyi. Za mu kawo muku labarin wata soyayya da ta faru tsakanin wani saurayi da budurwa. Yawa ai gwanda da kace za mu kawo musu, baka ware kanka kai kaɗai ba. A wata makaranta da ke gabas da garinmu, an yi wasu masoya da babu irinsu. Soyayyarsu ta zama abin sha'awa a kowa. To amma yana da kyau mun san sunansu kafin ka fara ba mu labarinsu. To amma kan na fara bayani ka dinga tsari. Ka ji ko? Ni kautar da kaina ma kawai zan yi, na saurare ka. Ni dai na faɗa ma. To ina ji, ka fara mana. Wannan labari ne mai matuƙar ƙayatarwa, kuma na san duk wanda ya tsaya ya kalla ko ya saurare shi zai burge shi. Wannan masoya dai sunansu Hafsa da Ahmad, kuma tsabar soyayya su sai da suka fara kama da juna. Bari dai na baku ku ga yadda ta kaya. 'Yan mata, ya sunanki? Ya kaka wajena, bayan ka san nan ba aji ba ne ko cikin makaranta. To sai kin ɗaga murya kowa ya ji. Yi a hankali mana. To na fahimta, me ya kawo ka? 'Yan mata, soyayya ce. Me ka ce? Na ce soyayya ce. Kai da wa? Kwantar da hankali, tunda da ke nake magana, ranki ya daɗe. Ina so ki san wani abu. Na daɗe ina bege da shauƙin samun wannan dama, amma ba ta samu ba. Sai yau ina so ki bani dama domin na shiga cikin ranki in babu damuwa. Yaka, sai na yi shawara. Na gode. Lallai ma ka rena mana hankali. To wane bai iya wannan ba? Dama ai ba don kai ne ba, kuma baka ga komai ba. Ka jira a zamanmu na gaba, ka ga yadda soyayya ta ƙullu. To a shi kenan. Ku share wannan, mu haɗu a episode na gaba. Ku ga yadda soyayya ta ƙulla tsakanin Hafsa da Ahmad. Ni ne naku masoyi. Na gode. Ni ma.